Barkanmu da sake kasancewa tare. A cikin bidiyon nan zan nuna mana ta yaya za mu je mu canja add friend button ya koma kan follow button. Follow button yana da muhimmanci, baya limiting na friends, while add button yana limiting na friends, baya wuce 5,000 friends. Bari mu shiga manhajar Facebook saboda yin hakan. Yanzu dai ya kawo mu cikin Facebook homepage ne, amma in ka lura da saman hannun damanka akwai alamar layi uku a kwance, sai ka taba kan layi ukun da yake a kwance. Ta saman hannu hagu kuma sai ka taba kan side na profile, sannan kuma ka taba kan alamar digo uku da yake kasa, sannan ka taba kan view as domin mu duba asalin yadda Facebook button din yake kafin mu soma aiki. Yanzu kafin mu soma komai, in kun lura yana kan default add friend. Muna kokarin add friend ya koma kan follow. Tunda mun kalla ga yadda yake, bari mu koma baya mu soma aiki. Bayan mun taba kan alaman wannan layi uku, sai mu gangaro kasa domin taba kan settings and privacy. Settings and privacy sai ka taba. Bayan yayi expanding kamar haka, sai ka gangaro ka taba kan settings. Sannan kuma sai ka gangaro kasa ka taba kan followers and public content. Bayan mun taba nan, zai kai mu inda za mu je mu shift na tackle switch daga kan friends ya koma kan public. Bayan hakan nan take za mu gangaro kasa mu je mu yi shift na tackle switch din da ke kan public profile section, mu maida shi mu dauka shi daga kan friends mu maida shi kan public kamar haka. Daga nan za mu koma baya sau daya mu gangaro zuwa kan privacy shortcut mu taba. Bayan mun taba nan, zai kai mu inda za mu gangaro mu taba kan see more privacy settings mu taba. Bayan nan sai inda za mu je mu gangaro kasa mu taba kan who can send you a friend request, wa zai tura ma friend request, inda za mu je mu shirya shi daga kan everyone mu maida shi zuwa kan friends to friends, and then we have done. Yanzu in ba ku manta ba, a procedures namu da muka fara mun je kan view as, to yanzu muna komawa daga farkon ne domin duba kan view as namu. Button din ya canju daga kan add friend ya koma kan follow ne ko ya, yanzu mai muke ciki view as. Ka kalla nan take button namu ya canju daga kan friends, add friends ya koma kan follow. Na gode da kasancewa tare da ku. Ku biyo ni, sannan kuma ku dinga danna min alamar subscribe da kuma kararrawa. Like zai sa bidiyoyi na su dinga yaduwa. Mai kasancewa tare da ku, Nuruddin Isa. Sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba. Thank you so much.